Jama'a masu sauraron mu da kallon mu a yanzu za mu tattauna da Alhaji Yahuza wanda shi ne sarkin musulmai da ke can kasar Amirka. Za mu tattauna batutuwa da suka shafi al'adu da kuma harkar addini da kuma da tsare-tsare na irin yawancin kasashen turai yake ko ake hasashen zai iya yi wa addinin musulunci na kaso. Sannan za mu ji matsaya na irin matasa da ke rayuwa irin waɗannan turai da kuma irin mafita da irin su shugabanni na addinin musulunci irin da suke na ganin sun bidda al'umma cikin wannan hali da ake ciki. Batu na matasa su ne za a ce suka fi karfi watakila ko suka fi yawa idan aka kwatanta da yawan 'yan afirka da suke zama a turai, amma akwai barazanar cewa yawanci waɗanda suke zuwa suna bijirewa su bi al'adun turawa, wasu ma sukan bar addini. Yaya kuke da irin waɗannan? To lalle su ma yanzu mun tashi tsaye da su kwarai da gaske, mun tsaya tsayin daka muna musu gargadi saboda maganan da ka faɗa wasu ma hasallan ma sun bari, kuma yawancinsu wayanda aka kawo su ba turan ne aka haife su ba, su ne suka fi wannan ma lalata. Waɗanda aka haife su a turai? Wanda aka haife su a turan nasu ma da sauki, wayanda aka kawo su wallahi sun fi fitina fiye da wanda aka haife su. Amma me yake kawo haka? To wai ganin waɗayi ka gane ko? To amma wanda aka haife shi ai shi ya tashi ya gana yi. To kuma abin da kai mamaki sai ka ga su da aka haifa a nan sai ka ga al'amarin nasu yana da sauki akan waɗanda muka kawo su. Wallahi abin yana da ban mamaki. Yanzu wani matakai kuke ɗauka na rage haka? Yawwa mun ɗauki matakai da yake muna yi haɗa kansu da'iman, ana kiran miti a haɗa kowa da kowa, manya da yara da su da iyayensu da kowa da kowa. Zo muna gwada musu abin da ya kamata saboda ba don yau ba, don gobe. Amerika duk ƙasa ce wacce ake gani watakila musulmai ba sa samun sukuni, musamman zuwan shi sabon shugaba Donald Trump. Yaya ka ji da a karon farko tun da ya hau mulki ya gayyaci al'ummar musulmai ya buɗe baki da su a matsayin sarkin musulmai a Amerika? To ka san harkar siyasa ba yadda ba ta, wannan abin ya shafi United States baki daya, amma mu New York State gaba ɗayanta. Maka ce New York State sai a ce New York City. New York City 5 boroughs. I don't know, ban san yadda zan explain maka 5 boroughs. Manyan kuna aka hada su ga zama jiha daya. Shi mai garin namu bai yadda a muna namu musulmi ko na minti daya. To amma tun da ya hau mulki misali ana ganin cewar kamar musulmai suna cikin fargaba, sai kuma gashi a karon farko ya gayyaci al'umma ya buɗe bakin azumi da su. Ya kuka ji? Abin da alhamdulillah ya yi mana daɗi da ya haka ne, amma wai abin nufi mu New York kowace ce tana da law ɗinta, tana da shardodinta da yake federal ba su yi su interrupt cikin wannan. To me hakan yake nufi da neman ɗinke baraka ko kuma inganta zamantakewa tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba a irin ƙasa kamar Amurka? Yawwa abin da yasa nace ma munafiki ne. Amma baka gani kamar watakila kokari yake yi inganta zamantakewa? Ni ban ga shi haka. Amma da ana tunanin ba zai yi haka ba, sai kuma ga shi ba da. Ai shi ne ce ma siyasa kenan. Sai mutum makiyinka ne ba bai son ka amma ya kira ka don ya same ka. In za ka gane an tsare boda, duk wanda zai shigo da ɗansa sai a raba su, a kame shi a yi gaba da shi. Yaron kuma ya kuma maida, to ya janye ya maida.